RP on the mix. Ogabus! Fresh one! wani ya Allah biya ba kaji Ina da kai ya ne? normal ba kaji daga ina haka kuma Ka gannan nan. Ba ga shigar da nayi ba ne? na ga shiga kuma ai Dubai. ya Dubai. Ka san Dubai ko? Can zan tafi. waye baka kudin jirgin da zaka Dubai haka Ya bani kuɗi. Ban waya ga ma yanzu Dubai sai ana da kuɗin jirgi za je. Ban waya ga ma. Ani da ka gannin nan kullun a can nake cin abinci rana. ya Ba kuna gani na a banza ba. ba kaji ban gaya ma alherin da ya same ni ba Kiyo na ban alkhairi ne ya faru da kai haka kuma ban ji a gari ba. shi na samu a babban gidan abincin China China. a gare na ɓace ba ditili ne ya zo shekaran jiya ya ci abinci bai biya kuɗin ba Shi je tilin. shi zai ci kuwa kuma wallahi na kama shi sai dai Allah ya kwace shi wallahi ban faɗa Shi je tilin. To ina da magana. In ƙarya kake Allah ya mai da kai bun suru? ya hadda ubanka ka Daga ubanka dai. Dan yi ban da ƙaryen banza ka zo ga wani zance banda ne na hobi wai ka ce wai da ka je ina an taɓa tafiya ba jirgi gada banza